ban na dauko. Kai ne ka san majigo, ka rike ni soyi karko. Ina so ki bani dama domin na girgije wuri nan matafi isa inda za ya je. Wanda ya shige gabana shi zana bangaje. Adona ki ne ya ja ni ya sana an gaje. Haƙi zan kamar agogo. Kai ne nan ka san mugurzo, sauran suna a baya arai kai na ayyana. Zamar so na ɗanɗana, bayani na so zanyo ɗauko littafi. Ina so gaban kulawa kamar tan mahaifi, wukar yanka sai da kaifi gare ni ka zama. Idan na ga daddabance ina so ki zama marfi domin su mahassada. Iso zana jaddada aure na ki zana yo lebe zana harhada. Miya armashin ta daɗi a samar da man gyaɗa. Zamana da ke tsakani a yi batun faɗa. Bace ma haɗi na dango. Ina ji da kai, kai ma zan so ko haka ne. Ba mai ja da kai a fagen so ko ya dangane. Da ni taka ce ba wanda zai zo ya san ka ne. Wula ce ta ja ɗan kwali, mai yaudari kira shi kwali. Mai sa zuciya ji da kai ne za ka zama ango. Nai farin ciki da jin wanga duk kalamanki. Ni ko ban bari koda ce guda ya rabe ki. Za a rasa ran wanda duk ya ce zai zo gunki. Dan keta wace ba mai zuwa bare